Wawa da kake gida mana da gidi lafiya kuwa. Allah ba raba je Ce ba labari da sauran. Yure wallahi. ma dan magajiya yana wuce da kuma dan magajiya yana wuce da kuma Ina wucewa. To yau kai da kwana. Kariya ta kwana kai wallahi. Yau ya haka zan yi ga wani Yesu mo. Ka mana da muri daya. Sani muri. ne na mu Ba ba ka da san muri. Sani mutala. Wani mutala. Kabba kama kai. No. Ah? Wala ba wannan goma ba. Ji kato. ba ɗaya kwala wannan sun bata mana kasa kowa sai ya sata da gida da iyali ya kike kawai malam Gai bari kawai sun hawa manyan motoci sun mulki kaya. so wannan kawai ya tara ya siya Bari kawai. Ai maganin sa. Allah ya raba mu da yan tsiya wallahi. ne yana tsami mana Wannan kuma tsamiya bace. Anya. Kace. Kaga alama ai. Magana za ka ga mana. Ya kunu gawa. yanzu ka mana tsada ko raka da mu next level mai gida in ya hau koma zai dawo sai ti Shi kawai. Allah ya kai mu lokaci. ta babu a dubu ya ta yi mu ya gane Kudi ba su kudin ba. Bari daddare. Duk ba wani kama na wani. Kawai a yani. Ko ba mu da kayan kawai mu zuwa. muna sa rai a gane ya saboda mun ga alama Kula ba wani yake. ka bari fa wallahi normal ne shi ne Bari kawai. To yi gauci. Umaru baka. Kaka. Ya, za a makona. Kudi kuma. Allah ya Allah ya magajiya albarka ka ce mata mun sha kawai. wai Ki kanka. Ya da karbunin sami yake ma. Ya roba da karbunin sami yake. Kudi kuma wannan kudi. Sata kawai ka ga ya magajiya. Bawai da kuma. Sata kawai. Dole na sanya sunan rabbi ne wanda komai ya zo daga kun sani kaga shi yayyo